والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وني أي من تنبأ شيئا أقوى سما سهنا ما تنسي أبدا. ما رجست أدم في أبدا دم في أمفاني ده تكفر يا. مي أحكون تنسي. دعوة كنجي إن أتوا سياسة تافه سلا مهمة. Har yanzu wannan magana tana nan domin in mutum bai yi siyasa kwarai ba saboda haka har ina cewa in ga mutum biyu wannan musulmi wannan ba musulmi ba za a yi zaɓe ka zaɓi musulmin nan ɗaya al musulunci gare ka in ka zaɓe shi ko ya tafi ya yi kafirci ba abin da ya shafe ka kai ka yi abin da kake giyawa amma idan ka zaɓi kafirin nan ko ka ce ba ruwana a ta yi a zaɓi wanda an ka ga dama duk kafirci ya komo gare ka domin ka yarda musulunci ka kafirci ya rinjaye musulunci to wanda ya hana matar shi ya ce kada ta yi abin nan rajistarin don ta yi abin nan wato shi kuma bari in faɗa muku wata magana wadda ta fi sauƙi cikin wani littafi na Shehu Usman wato abin nan bayanin bidai wato yana cewa idan wani mutum ya gama kitabun kansa wato ta yi lullubi irin na shari'a wato sai ya ce munafika ne wa saboda lullubin nan da wannan magana ya karanta domin ya ga an yi abinda Allah ya ce ya kushe to balle wanda ya ce kar matar shi ta yi kada ta yi rajistarin haka jefa ƙuri'a a rinjaye musulmi wato kafircinsa daidai yake da na majusawa kun gane saboda haka wato kowa ce kai shi wanda bai yi ba ba wai ya abin nan ya yi laifi ɗaya ba ya kafirta Allah ya hana kenan musulmi su yawa da mi za a yi kamar wa ala alihi wa sahbihi wa man wala hu bi ihsanin ila yaumiddin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh karatun hadisi da ake da shi shine zaman lafiya ga musulmi Allah ya ce ma kana Allah yu'adhibuhum wa anta fihim wa kana Allah mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun wa la hadhari alladhina yakhlifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim to kuma aiki da qur'ani da hadisi in mutun ya karkace daga fasarar malaman harko shi ma musiba kan samu dan an ce wa man shaqir rasul min ba man shaqir an rasul min ba da ta bayyana kullu da wata bi gair sabilil mu'minin wallahi ma tawalla wa nusihi jahannam musar masira Bukhari da Muslim sunan mai talib tafahim hadisi Muslim bismillahir rahmanir rahim as-salatu ala al-qabr yin sallah akan kabri idan mutun ya mutu an karfe shi ana iya mai sallah akan kabri in ba mai sallah ba ko ku ba iyawa da malikiya idan abin nan bai canza ba ana budewa a yi mai sallah amma in ana ganin ya canza ana iya sallah akan kabri to bari mu ji abin nan hadathana Hasan ibn Rabi wa Muhammad ibn Abdullah ibn Numair qala suka ce hadathana Abdullah ibn Idris ani Shaybani ani Sha'bi ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salla ala qabrin ba'da ma dufina wa annabi ya salla akan wani kabri bayan an turgude mai shi fa kabbara alaihi ya kabbara kan shi arba'a raka'an abin kabbara hudu wato wannan ya nuna kenan in an rahe mutum ana iya masa ala shaybani fa qultu li shaybi nace mu shaybi ma hadathaka bi hadha wa nene baka labarin wannan hadisi nace annabi ya salla akan kabri qala athiqatu amin tatum mutane ne fada min sunan abdullahi ibn abbas hadha lafzu haqqo hadha lafzu hadisi hasan wannan shine lafzin hadisin hasan wa fi riwayat ibn numayr ga riwaya ibn numayr qala anta rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila qabri ra'ani annabi ya kai ga wani kabri sabo dan rabin wa dan ya sabo fasalla alaihi ya salla gare shi wasafu khalfahu mutane sahabansa sun kai safu baya gare shi wa kabbara ban yi kabara hudu qultu nace amir ma hadaka wane ne ba labarin wannan qala athiqatu an ta mutane man shahidahu ibn abbas wanda ya halarci wannan ibn abbas wato wannan ya nuna kabbara hudu ake yi tsakanin kowace kabbara da kabbara akwai addu'a sai dai abin nan waɗanda ba malikiya ba suna ganin abin nan in an yi kabbara farko sai a yi fatiha domin tun da an ce sallah ce an ce kuma la ta liman lam yaqra bil qur'ani saboda ka ce tilas ne bayan kabbar harama
bayan kabar da farko sai ayi Fatiha, sannan abin kabara ta biyu bayan ta ayi salati, sannan kabara ta uku bayan ta ayi ayi addu'a, bayan ta hudu wasu na cewa akwai addu'a, wasu na cewa babu, sannan sallama. Da malikiya akwai addu'a ba wa fahar ko kawai ba su yi, amma duk kuma sai sun karanta abin sai sun yi abin nan sai sun yi rabo ga Ubangiji su yi salati sannan su yi addu'a ga kowane. Wa haddathana Yahya ibn Yahya akhbarana Hushaym hawala as-sanad wa haddathana Hasan ibn Rabi wa Abu Kamil qala sukati haddathana Abdul Wahid ibn Ziyad hawala as-sanad wa haddathana Ishaq Shaybani an Sha'bi shi kuma an ibn Abbas shi kuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam mithli kamo wancan dai annabi yayi ya yi sallah kan kabri ya kabbara walasa bi hadisi ahadi minhum babu ko babu cikin hadisin dayan su annan nabi sallallahu alaihi wasallam kabbara alaihi arba'an na cewa ya kabbara hudu kamar yadda wancan na farko ya fara fada ya dai ya sallah akai mun gane. To haddathana Ishaq ibn Ibrahim wa Harun ibn Abdullah jami'an an Wahb ibn Jarir an Shu'bah an Isma'il ibn Abi Khalid hawala sanad wa haddathani Abu Ghassan Muhammad ibn Amr ar-Razi haddathana Yahya ibn Durais haddathana Ibrahim ibn Ahman an Abi Hasib kilahuma an Sha'bi duka wato abin nan Ibrahim ibn Ahman da abin nan Yahya ko Abi Hasib ai wannan ya ruwaito an Abi Hasib ne kilahuma an Sha'bi عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم حدثنا شعبة عن حبيب بن شهيد عن ثابت عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على قبره النبي صلى كان قبري وقبل خلقه كبار خطبا وحدثني أبو الربيع الزهراني وأبو كامل ودكت مفليل بن حسين الجهدري ولبز لأبي كامل والنبايا قال سكتي حدثنا حماد وهو ابن زيد عن ثابت البناني انا ابي رافي انا ابي هريره ان امراه سوداء وتمشي بقى كانت تقوم المسجد تاذن تنا شارب مسلاتي او شابن كوكو وني يارو ينا شارب مسلاتي واتو دينسو ففقد ها رسول الله صلى الله عليه وسلم سي النبي دي با بي غانسو با واتو يي غانت بي غانتا با كوكو بي غانشي با شي مشارات أسأل عنها يتنبيا عنها أو عنه إما تتي عنها إنمي جني عنه فقالوا ماتا إنا واني فوقو إنا وانت بشارة سيكتي أي تابنك قال أفلا قمر يارو قال سي أنه تكونون من قبر ينسككو قبر انت فدلوه وسي سكونا مصر فسلا عليها سي سلا أكان تواتو أكان قبري ثم قال ان هذه القبور سنن يتي ودنن قبرك واتو ده ita da wadanda aka haida su mamlu'atu min zulmatin sun ce kada duhu ala ahli har wato ga mutanen su wato tuna da duhu wa inna allaha azza wa jalla yunawwiruha kuma allah abin lalle allah madaukaki mabwayi yana haskaka su lahum saboda su bisalati alayhi saboda sallar da ni musa allah zai haskaka musu qabruka wannan ya nuna kenan abin nan wanda ya mutu cikin kabri yana bukatar haske wato abin nan ruhin sa nan cikin kabrin tare da abin nan ransa wa kuma kamar yadda yake wani wuri ana buɗa masa hanya zuwa gidansa na aljanna ko kuma zuwa gidansa na wuta wato azaba kabri ko ni'imar kabri wa hadathana Abu Bakar ibn Abi Shayba wa Muhammad ibn al-Musanna wa ibn Bashar qalu hadathana Muhammad ibn Ja'far hadathana Shu'bah wa qala Abu Bakar an Shu'bah Abu Bakar yace ya rawaitu an Shu'bah an Amr ibn Umar an Abdurrahman ibn Abi Layla qala kunna kana Zaid yukabbiru ala janaizina wa to Zaid ibn Thabit wa to in an kire shi wa to shi abin nan shi sallar Juma'a shi limanci yana yin kabbara bisa ga janaizojin wadanda na mutu gare mu arba'in wato abin nan kabbara hudu wa innahu kabbara ala janazatin khamsa amma kuma da wata janaza maimakon shi hudu sai yayi biyar fasa alku tambaye shi ne tare me kai biyar
faƙala sai ce kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukabbiru annabi ya san yana yin kabbara biyar don haka wato ni ga wannan ko gane ga masaba malikiya wato hudu dai ake yi wannan ya nuna kenan ana yin abin nan ta biyar to kuma yana yi wa ta biyar din nan sallama ce wa hadathna abu bakr ibn abi shayba wa amr ibn naqid wa zuhair ibn harb wa ibn numayr qalu hadathna sufyan an az-zuhri an salim an abihi an amir ibn rabi'a qala amir ibn rabi'a yace qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha ra'aytum al-janazata ko janazata faqumu wato wannan babi ne na abin nan in an abin nan an ka taho da gawa ana tashi ko da yake zai bayani cewa wannan hadisi wannan abin nan hukunci an shafe shi domin abin nan muslim ko an shafe hadisi zai kawo shi don sannan ban haka nan ya kawo wanda ya saba masa don a nuna an bar aiki da shi kun gane to annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam in kun kaga janaza an zo da ita fa qumu laha ku tashi saboda ita hatta tusallibakum hatta wuce ku wato tabarku auto la koko innan za a rufe ta a aje ta kasa sannan bayan ka nan ku zauna kun gane wannan ya nuna kenan an ga janaza sai a tashi naga mutanen kasar nan haka nan suke yi eh a to abin nan yau hadisin ya zo musu to wa hadathana qutaybah ibn sa'id hadathana lais hawala sanad wa hadathana muhammad ibn rum أخبرنا الليث حول السند وحدثني حرملة أخبرنا ابن وهب أخبرني يونس جميعا عن ابن الشهاب دوكا صورة ابن الشهاب هذا الإسناد وأن إسنادي وفي حديث يونس حديث يونس أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول شيء يونس ياتي النبي ياتي وحول السند وحدثنا وحدثنا إن كنت جنازة كتاشي وحدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ليث حول السند وحدثنا ابن رم اخبرنا الليث عن نافع عن ابن عمر عن عامر بن ربيعه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا راى احدكم الجنازه ان دينكو يغا ان تهو ده جنازه واتو غاوا فان لم يكن ماشيا معها ان يا زن با مي تهيا ني تاري ده ايتا با يا ركوتا بني واتو فلي يقوم يتاشي حتى تخلفه حتى اوجه تكنن تبشي auto da min qabl an tukhallifahu ko ko shazan an aje ta gabanin ta bashi wato in ya zan ba wuce za a yi ba nan za a yi mata kauri inda an kawo ka tashi kun gane ya ruwaito haka wa hadathani abu kamil hadathana hamad hawala sanad wa hadathani yaqub ibn ibrahim hadathana isma'il jami'a su dukkan ayyuba hawala sanad wa hadathana ibnu al-musanna hadathana yahya ibn sa'id an ubaydillah hawala sanad وحدثنا ابن المثنى حدثنا ابن ابي عدي عن ابن عون حول السند وحدثني محمد بن رافي حدثنا عبد الرزاق اخبرنا ابن جريج كلهم عن نافي دوك سنروتو دغ نافي بهذا الاسناد وان اسنادي واتو نچيوا انتي ان كون جنازا ان كون غاوا كو تاشي نا وحديث ليس كما حديث ليس النصاد غير ان حديث ابن جريج سيد حديث ابن جريج على النبي النبيات idara ahadukum aljanazata in dayan ku yaga janaza ana ta janaza ko janaza fali yaqum ya tashi shine raha lokacin da ganta hatta to kalle ko ta wuce shi idan kana gaira mutabi'a in dai ba ya bi ta bane to ya bari sai ta wuce sannan ya zauna kun gane to duk amma wadannan hadisai zai komo shi ce an bar aiki da su hadathana usman ibn abi shayba hadathana jarir an suhail ibn abi salih أنا أبي سعيد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا تبعتم جنازة إن كنت بجنائزة ولا تجلسوا حتى تولى كلك زونا سيئا أجيتك أثا كماني وحدثني سريج ابن يونس وعلي ابن حجر قال سكتي حدثنا إسماعيل وهو ابن أولي إسماعيل ابن أولي عن هشام أدستوائي حول السنة وحدثنا محمد بن المثنى واللفظ له شي محمد بن المثنى شي عند لفظ حديث لا تهم ياتي حدثنا معاذ بن هشام حدثني ابي عن يحيى ابن ابي كثير قال حدثنا ابو سلمة بن عبد الرحمن عن ابي سعيد الخدري ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا رايتم الجنازه ان كنت كجنازه ان كنت كغاوه فقوموا وتاشي
ومن تبع هاوان دي بيتا فلا يجلس كذا شي زاونا ان يا ركعة كذا شي زاونا حتى تقول سيان اجبتا كنغاني وحدثني سريج بن يونس وعلي بن خجر قال سكتي حدثنا اسماعيل وهو ابن أليا عن هشام عن دسوائي عن يحيى بن ابي كثير عن عبيد الله بن مقسم عن جابر بن عبد الله قال مرت جنازة وجنازة تشهد فقام لها رسول الله صلى الله عليه وسلم تاشي سبود ايتا وقمنا معه ومامنك تاشي تاري دشي فقلنا يا رسول الله انها يهودية يا من ظن الله وانا قاونا نتوجه يهودا شبا ما مسلم عبدا نزام تاشي سبود ايتا فقال السيد النبي ان الموت فرق اي متوات هنجتا شي ko musulmine ko ba musulmi ba fa idza ra'aytum li janaza in kun ka gawa ko mu ku tashi ko da ba musulmi bane kun gane to wa hadathana muhammad ibn rafi hadathana abdur razzaq akhbarana ibn jurayj akhbarani abu zubair annahu sami'a jabir yaqul ya jabir yana cewa qala annabi qama annabi sallallahu alaihi wasallam li janaza wa to annabi ya tashi saboda wata janaza marabi wa ta shude shi hatta tawara hatta koye hatta bacce masa wato kenan sun hason ka sai sun ka bace masa sannan bayan karan ya zauna wa hadathani muhammad ibn rafi hadathana abdur razzaq an ibn jurayj qala akhbarani abu zubair aida anna abu sa'id jabir yaqulu qama an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabu an-nabi ya tashi da shidda sabban shi li janazati yahudi da min janazai bai yahudi hatta tawara hatta ta fita bacce masa wata ko da wanda ba musulmi ba kenan hadathana abu bakar ibn abi shayba hadathana gundar an shuba hawala sanad wa hadathana muhammad ibn musanna wa ibn bashar qala hadathana muhammad ibn jafar hadathana shuba ana amr ibn murra an ibn abi layla ana qais ibn sa'd wa salim ibn hunayf sa'd ibn abin sa'd da salim ibn hunayf kana sun zan qadisiyya qadisiyya ko san sun gari ne mun karatun inda aka yaki cikin abin nan farisa famar rabbihi ma janazatu sai wata janaza ta wuce su ta shude su fa kama sun ka tashi fa qila lahum sai aka ce musu inna min ahli al-ard ai wannan janaza tana cikin kafiran kasar domin cikin cikin abin nan ce farisa ne canda فقال اسلك اتي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم مر به جنازه كتر اي من ظن الله والجنازه تشوده شي فقام سي يتاشي فقيل انه يهود انك تي مس يا من ظن الله wannan da ka tashi saboda shi ba yahude ne فقال عليه السلام sai ki barai bace to ashe tun da rai ne ya kamata mutun shi tashi don gira maran wa tani al qasim ibn zakariya kuma qasim ibn zakariya ya bani labarin sa حدثنا عبيد الله ابن موسى عن شيبان عن الاعمش عن عمرو بن مره بهذا الاسناد وانا اسنادي وفيه تكي فقال سكتي كنا مع رسول الله سو وان تنبيه ده سكتا شي sai da anka tambaye su anka ce dai kun ka tashi ga wanda ba musulmi ba sai suka ce kunna ma rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzon tare da manzon Allah fa ma radda alaina janazatu sai janazata ta shude aka mu ya tashi mun ka tashi to wannan hadisi duka wato abin nan muslim ya ruwaito su don kada wata rana wani ya gansu shiga wani aiki da su sannan ga waɗanda sun ka soke su nan tafi kun gani kenan annabi sallallahu alaihi wasallam bai canza mutane daga abin da suke akai sai lokacin da an ka sauko mai da hukunci sannan a shafe kun gani an yi bayani cewa idan mai hadisi ya fara gabatar da hadisai su ne abin da yake kamar fatawas game da wannan al'amari to saurara nan ga muslim ya fara gabatar da waɗannan to sannan ga shete nasul qiyami lil janaza kamar magana kace to shi kenan bari taka wa hadathana Qutaybah ibn Sa'id hadathana Lays hawala sanad wa hadathana Muhammad ibn Rumh ibn al-Muhajir wa lafzu lahu wa Muhammad ibn Rumh ibn al-Muhajir shi adda lafzu an hadithin yati hadathana Lays an Yahya ibn Sa'id an Waqid ibn Amr Amr ibn Sa'd ibn Mu'adh annahu qala wa tashi Sa'd ibn Mu'adh yace ra'ani Nafi' ibn Jubair wa Rafi' ibn Jubair ya ganni wa nahnu fi janazati muna cikin wata janaza muna cikin wani gawa abin daukar gawa qa'ima muna tsaye wa qalja la sayantaziru an tura al janaza shi ko wancan ya riga ya zauna yana jira a aje wannan gawar fa qala li ma yuqimu ka sai me yatta ka tashi
wa qultu antadhuru an tuda al janaza nayi tsaye ina jiran har a saukar da gawar sannan baka nan in zauna lima yuhaddisu abu sa'id al khudri wannan nayi shi don hadisin da abu sa'id al khudri ke ba da labari na cewa haka ya gani annabi nayi fa qala nafi sai nabi yace fa inna mas'ud ibn al hakam hadathani to ai mas'ud ibn hakam ya bani labari shi ko ya rawaito daga ali ibn abi talib annahu qala kama rasulullah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya tashi ga janaza da farko kuma kasar na banka nayi zamanin wannan ya nuna an canza wancan hukunci kun gane wa hadathani muhammad ibn musanna wa ishaq ibn ibrahim wa ibn abi umar jami'a an sa'id qala yace akhbarani waqid ibn amr ibn sa'd ya ibn mu'ad al-ansari anna nafi' ibn jubair wa nafi' ibn jubair akhbarahu ya bashi labari anna mas'ud ibn al-hakim al-ansari mas'ud dan hakam ba ansari wa to ansari mutanen madina yace akhbarahu ya bashi labari annahu sami'a ali ibn abi talib ya ali ibn abi talib yaqulu yana cewa ni sha'anil janaiz ga sha'anin gawawarki inna yace ga abin da ke cewa inna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala da manzon Allah in ya ga gawa yana tashi suma karsa nan daga bayan ba tashi ya sai ya zauna kuma kenan an bar wancan ka gane wato abinda an kai daga baya shi ake hukunci da shi ba wanda aka fara yi ba ka gane domin al'ada ta farko sannan hukunci ya taho kamin a shahe al'ada wato sai ta yi ta radda al'adun domin mutane ba ɗaya rana suke yin ilimi ba ka gane kana ganin ko wannan an faɗi wani abu sabo sai mutane su yi ta kuwa haka ne ko ba haka ba to wa innama haddatha bi zalika wato ya bada labarin wannan li anna nafi' ibn jubair ra'a waqi domin nafi' ibn jubair ya ga waqi ibn amr kama ya tashi hatta wudi atil janaza hadu wato janaza ya ga wancan ya tashi sai an ka aje janaza sannan ya zauna sannan ya ga wannan bai tashi ba sannan yace ayaya yace ga yadda abin yake shi wancan kenan sahabi ne ya ga annabi ya yi wancan amma bai san abin da ya auku daga baya ba kun gane wa hadathana abu quraib hadathana ibnu abi zaida an yahya ibn sa'id bi hadal isnad na cewa wato annabi ya bar tashi wa hadathana zuhair ibn harb hadathana abdurrahman ibn mahdi hadathana shuba an muhammad ibn munkadir qala سمعت مسعود بن الحكم يحدث انا بالا باريان علي قال راينا رسول الله صلى الله عليه وسلم قام من غما زون الله ينا تاشي سبوده جنازه فقمنا من كتاشي ا wannan lokaci وقعد سنه يقوم زمانه yake yi وقعنا مو من كاي زمان مو يعني في الجنازه واتو ان بر تاشي kenan kun gane shi yayi wani magana kan shaji wannan ne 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 babu wani sharhi inda da sunan cewa annabi ya an yayi irin wannan dukkan akwai da yahudu da su kuma haka duk ne da ku tsara mai guda a koda abin nan koda ya ce ku tsara mai yahuda bai ce sai Allah ya ce masa ku tsara wala ta qawala alaina ba ala alawi ila akhana minhu bil yamin thumma laqatana minhu alwatin wa annabi ba shi hukunci da ka Eh shine an ce ku saba mai Yahuda da haka suke yi amma ku mu an ba mu wani hukunci. Ka gane? Wa hadathana Muhammad ibn Abi Bakar al-Muqaddami wa Ubaydillah ibn Sa'id qala hadathana Yahya wa huwa al-Qattan an shuba bi hadal isnad. Na cewa wato annabi ya bar tashi. Ku gane ko? To addu'a lil mayyit fi salati yadda ake yin addu'a kuma tsakanin kabbarori ga mamaci cikin sallah wa hadathani harun ibn sa'id al-aili akhbarana ibn wahab akhbarani muawiyah ibn salih ana habib ibn ubaidin an jibair ibn nufair sami'ahu yaqulu yaji abinnan yaji shi wancan habib ibn ubaidin yaji jibair ibn nufair yana cewa yi shi ko yace samitu awfa ibn malik yaqul naji awfa yana cewa sallako salla rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala janazatin ko janazatin manzon Allah yayi salla ga wata janaza wa hafistu min du'a'i ne har da ce daga addu'ar da yayi wa huwa yaqul wannan ya nuna kenan ana yin ta bayyane daga malikiyya asirci ake yi shafi'iyya da dare bayyane da rana asirci kuma ga wasu abin nan kana da zabi
wa huwa yaqulu yana cewa Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi'a madkhalahu wa ghasihu bil ma'i wa thalbi wal bardi wa naqqihi min al khataaya kama yunqqa thawbu al abyal min ad danas wa abdiluhu daran khayran min dari wa ahlan khayran min ahli wa zawjan khayran min zawji wa adkhilhu al jannata wa idhahu min adhab al qabr aw min adhab an nar ko gani ga fasara addu'a Allahumma ghafir lahu Allah ka ghafarta masa indai kaman misali abinna kaman malikiya ga farko sai ta alhamdulillahi alladhi amata wa ahya wa alhamdulillahi alladhi yuhyi wa yumiitu lakul azamati wa lakul kibri wa lakul mulku wa lakul qudrati wa sana wa ala kulli shay'in qadir to da mutun yayi wannan yace Allahu akbar to sannan bayan haka nan shi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kaman sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid Allahu akbar to sannan wannan addu'a ga raka ta abinna ka barra ta hudu اللهم غفر له يا الله كغفر تامسا وارحمه كيتوسنسا وكمه رحمه وافيه وتكباش زمان لافيا واتو افو افيا منا فسراتي ده لافيا واتو لافيا تا زمان لافيا تا زماني شيني افيا اما تجيكي صحه صحه الجسم وعافيه الزمان kun gane da hausa duk zama lafiya ne wancan afiya wato kenan an zauna lafiya ba sabani ba fada wannan ko sai ha jikin sa lafiya lau kun gane bambanci sadi eh na sadi eh ba zama cikin kauri zai yi ba kai ba ka tunani malam tare ya kare sai an fara da farko to cikin Qur'ani babu aya da ta shahi wata ga shi yace a sun muqada mai sahi bai da an saki hadisi dan yace ya zo ne fafihi katayyati wala dalalata fi katayyati ala nasbi kiyam ee amma dai wannan ya nuna kenan annabi na yi da yanzu ya bari to tami ne ne alhamdulillah mana yasa abin nawawi kin ah to bismillahir rahmanir rahim addu'a akan mamaci wato addu'a ga mamaci wato addu'a ga abin nan malikiya wato ayi abin nan الحمد لله الذي أمات وحيا والحمد لله الذي يحيي الموتى له العظمة والكبرياء والملك والقدرة والثناء على كل شيء قدير توسلنا أي كبر وصلنا معنا أي صلاة على النبي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد الله أكبر صلنا أي الدعاء غاثا كون غاني ga wasu suna ganin tunda sallah ce an ce kuma babu sallah sai an karanta Fatiha to sai abin da an yi kabbara kenan sai a yi karanta Fatiha maimakon alhamdulillahi alladhi amata wa ahya sai ta alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irin har karshen Fatiha ko wani mutum ya bidu dai wannan mutane kuma wanda ya ce Allahumma ghafirhu warhamhu wa'fu bai iya larabci ba ka gane to Allahumma ghafirhu domin hamzatu waslin ce Allahumma ghafir lahu ya Allah kai gafara gare shi warhamu kai jin kansa wa afi ka bashi zama lafiya cikin kabri wa afu anhu ka yafe masa Allah hukan da yayi wa akrim nuzulahu sanan addu'a ga mamaci wato addu'a ga abin nan malikiya wato ayi abin nan الحمد لله الذي أمات وأحيا والحمد لله الذي يحيي الموتى له العظمة والكبرياء والملك والقدرة والثناء على كل شيء قدير توسلنا أي كبار وصلنا معنا أي صلاة على النبي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد الله أكبر صلنا أي الدعاء غاثا كون غاني ga wasu suna ganin tunda sallah ce an ce kuma babu sallah sai an karanta Fatiha to sai abin da an yi kabbara kenan sai a yi karanta Fatiha maimakon alhamdulillahi alladhi amata wa ahya sai alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irin har karshen Fatiha
kowane mutum ya bidu dai ana majane eh amma wanda ta Allahumma anga ke ku warhamku wadu da bai iya larabci ba ka gane to Allahumma ghafirhu domin hamzatu waslin ce eh Allahumma ghafir lahu ya Allah kai gafara ga dai shi warhamku kai jin kansa wa afiye ka bashi zama lafiya a cikin kabri wa afu anhu ka yafe masa alaihu kan da yi wa akrim nuzulahu sannan ka girma makwaccaren da za a bashi cikin kabri kun ga wato ashe cikin kabri mutun ana bashi abin nan liyafa wa wasimul khalahu kuma ka yalwatar da inda an ka shigar da shi wato ka yalwatar da kabrin sa don an ce kenan dan mutumin kwarai ne ana abin a doki gaba ta gabar da ta yama abin na iyakan gani wa gasirhu bil ma'i ka wanke shi da ruwa wa thalji da kadaidan ruwa wato abin nan wanda ke sauka kadan kadan wal baradi sanad kan arai abin nan wanda aka madutsi mai sanyi wa naqi min al khata ka farkake shi daga zunuban sa kama yuna qaita thawbal abil kama yadda ka farkake tuhuwa wanda afayi min danasa ga kazanta wa abdulhu da ya Allah ka musanya mai gida khairan min dari wanda ya gidan na duniya wa ahlan khairan min ahlika bashi abokan zama wadan sun kai abokan zama shi nan duniya kun gane wa zawjan sannan ka bashi mata khairan min zauji yadda mata shi sai dai ga mace ba a ce a baka miji wanda shi mijinta domin mijin matan abin nan mata mutun na duniya su ne mahihita matan su na lahira wadancan zuhurul ayni ba su yi kamar su ba amma ita mace ba ta bukata a canza mata miji kun gane ko akwai dalili haka ya taho zaujin khairan min zauji mata wadda ta fi mata shi eh tikin hulli ba ta himma ba ne hulli ba bata yi kamar abin nan dai ta bai wata ibada ba jan an kai ta a wanda ya taho yayi aiki nan ibada yayi sallah yayi azumi yadda abin nan yayi imani in ya tafi ya fi wanda a ce wanda bai yi ba so an zama masa sari ta wurin mutane biyu na ƙarshe za ta ɗauka sai in ba musulmi ba ne sai ya shiga wutarsa kuma ga na abin nan amma su duka in sun shiga cikin aljanna wato amma in mutuwa ya yi in sakinta ya yi ta ga wancan to shi ba ya komowa gare ta tun da ya sake ta amma in mutuwa ya yi ta auri wancan shi kuma ya mutu to sai za a ba ta zaɓi wajen karatun ko kuma du'a'i na shi mamaci eh a dai wato mun karanta a cikin malikiya na cewa lalle mamaci a tace ake masa addu'a eh shafi'i na zo ya ce ana yi ko abin nan wannan ya nuna ya haddace daga abin da annabi ke yi in annabi a sarkin ke yin haddacewa a to malika ka gane to mabillah ku bari in kare wannan wa da khilhul janna ya Allah ka shigar da shi aljanna wa izhu min azabin nabiyin azabin kabri shi daga azabin kabri aw min azabin nar ko ka tsare shi daga azabin wuta dayan su an ka ce kun gane ko qala hatta tamannaitu an akuna shi mai bada wannan labari da yaji annabi na wannan addu'a ga wannan mutum da ya mutu sai yayi gurin da a ce dan shine ya mutun annabi ya sai masa wannan addu'a hatta tamannatu an akuna ana zalikal mai ne gurin in zanni ne matsayin wannan mamacin dan shi zan addu'a ne an kawa ita domin addu'ar annabi ba a yadda ita kun gane qala wa hadathani ya abdurrahman ibn jubair hadathahu an abi shi kuma ibn jubair ya bashi labari shi ko ya rawaito daga babansa shi ko an awfi ni malik an annabi sallallahu alaihi wasallam binawi hadha alhadith ailan kamar dai wannan hadisi wato wajen addu'a kun gane ana yi a bayyane ana yi asirce malikiya sun rawaito a asirce amma shafi'iyya da rana bayyane da dare bayyane da rana asirce kamar yadda salolin lana suke sallan nan dai ko dai farilla ce amma dai farilla ce eh farilla ce shafi'i ya nuna ba hujjojin shi eh mun gane
domin sallolin ranar asar ta wane sallolin dare abin nan bayyana ba to kuma mu mafi yawan mu dai mazhaban malikiya muke sallar nan a tace muke yin ta to kuma ya kamata tunda hadisi ne muke karantawa mu yi karo da hadisin maliki to yaya mun karo da shi وقد اتفق اصحابنا على انه ان صلى عليها بالنهار اسر بالقراءه ان ياي ده رانا قوي وان صلى الليل وان صلى الليل وفيه وجهان اكو جهاد الصحيح الذي عليه الجمهور يسر ابن الصحيح يا قوي وثاني يسر اكو وني قول كود دري ني يدا بينوا واما دعاء هو يسر بها بلا خلاف اما ان دي انت الدعاء تي اكي يي wato kenan ga karatun Fatiha don su suna karatun Fatiha to amma addu'ar koyewa ake yi mu duk addu'a muke yi ba mu karatun Fatiha wa hina idin yata'awwalu hadha alhadith ala anna qawlu hafiztu min du'ati alayhi ba'da salati wato kenan sai bayan annabi yayi sallah ya gama yace manzon Allah faɗa min abinda ka faɗa annabi karanta ya halace abunda ranka mutace Allah ga tumanta da yake mu dai ba mu karatun Fatiha to abin nan kai dai ka rika abin nan kullun ba a kawo mu mutane sabon abu in ba ku ne karatu ba abin nan wato abin da sun ka saba da shi shi za a fada musu don ka tawa ai ta fada shi in zai sallah ne sai Fatiha kuma yayi abin ne shi ba koyi yanda dare ne ba وحدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا عبد الرحمن بن مهدي حدثنا معاوية بن صالح بإسناد جميع أنه حديث ابن وهب كنغاني أتونا الدعاء وحدثنا نصر بن علي الجهدمي وإسحاق بن إبراهيم كلاهما عن إيسى بن يونس دكان صدق إيسى بن يونس عن أبي حمزة الهمسي حول السند وحدثني أبو طاهر وهارون بن سعيد الأيلي واللوز لأبي طاهر قال سكتي حدثنا ابن وهب اخبرني عمرو بن الحارث انا ابي حمزه بن سليمان سليم انا عبد الرحمن بن جبير بن نفير انا ابيه ان اوف بن مالك العشجعي قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يتي ناجي من زون الله وصلى على جنازه يصلى جنازه يقول ناجي شي انا تشوا الحال يا يصلى اكن جنازه انا تشوا اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وآفي وأكرم نزله وسيم دخله وغسله بماء وثلج وبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأول من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وجهه فتنة القبر وعذاب النار ونأتي الرويت قال أوف أوف يأتي وتمنيت أن أكون أنا الميت نيقوني إن ظنيني ممتن don wannan addu'a ta annabi ta zanni a kaina ta kwada le du'a ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam addu'a manzo ala zalikal mayit bi gowan mamaci ina gune in zanni ne nan mutu na tsaya matsayin sa haka ne suna da muwatta amma shi ma muwatta malaman hadisi ba su san ya shi cikin ba su ke da ya cikin sahihul sitti domin yana amfani da fatawan mutanen Madina ko abin da ya ga mutanen Madina na yi domin sun ya dauka ba ta riwaya hadisi iri biyu ce akwai riwaya wanda yake wani ya fada min ko kuma naji ya fada akwai riwaya na ga yana yi to mutanen Madina su za su ce mun ga annabi na yi kan gane don fatawar maliki ke fatawa da abinda mutanen Madina sun ka gani abinda ya ga suna yi sai ya fatawa da shi to yana aka samu rikicin shi malik da ainihi da yake magana a kansu ya kai fassar shi shi gaba da samar su almadina suka zo bayan malik ba ma magana hadisi sun fi ce kawai ka wanke hannu ka wanke ka yi kaza ka yi ba su cewa annabi ya ci gaba domin wato ita mutawana din ko kuma shi mu waɗan shi ne suke wa fassara ba ganin mutasar ya ce fi ha ashe kenan duk mudawana ne mudawana ko duk fatawoyin malik ne wanda yake ibn al-qasim ya ruwaito shi ko ya fada mu a sahanu ne ya rubuta ka gane amin wa hadathana ishaq ibn ibrahim to babu ko shi kuma makanul imami fi salati ala al-mayyit
inda limami zai zauna ga mamaci, limami inda zai zauna ga mamaci yadda zai tsaya, wato ya zai tsaya ga mamaci. Haddathana Yahya ibn Yahya at-Tamimi, akhbarana Abdul Waris ibn Sa'id an Husayn ibn Zakwan qala haddathani Abdullah ibn Guraida an Sumrah ibn Jundub qala samitu ko sallaitu khalfa an-nabi sallallahu alaihi wasallam na sallaa ba'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa salla ala ummi Ka'ab, yayi sallah ga wata ummin da ake cewa ummu Ka'ab matar wadda ta mutu, wa hiya nufasa ta mutu tana cikin naƙuda. Faƙama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alayhi salati alaiha wasta, annabi ya tashi don sallah tsaka gare ta, wato kenan abin nan ba wajen kanta ba, wajen abin nan wato tsakanta, wato kenan ga mace tsaka, amma ga namiji ba fadi inda ake tsayawa ba. Kuma shin mamaci za a sa ya fuskanci alƙibla ne lokacin da ake mai sallah, ko zai fuskanci ba su yi mai sallah, ko ko san zai diba kashi uku? To banga inda an kai magana akan wannan ba sai wuri guda cikin babin risala, wato ko shi inda yake za a wa mutane da yawa sallah, an ka ce wanda ya fi daraja shi za a sa gaba ga limami, sannan a sanya masu bi masa baya gare shi, in sun zan baya gare shi wato shi ya fuskanci liman kenan, liman ya fuskanci alƙibla. Kun gane ko? Wannan ya nuna kenan shi wanda ya mutu, wato shi ake wa addu'a, ya kamata ya fuskanci waɗanda ke masa addu'a, su kuma tunda sallah suke yi su fuskanci alƙibla. Kun gane ko? Annabi ba karatun Qur'ani ba, wato wanda ya hijira ma yana yi wa yana karatun Qur'ani, amma bai san abin da Qur'ani ke faɗa ba, wato wannan kuma gwargwadon halayensa da ka sani na zahiri, ka san baɗini aikinsa na abin nan, gwargwadon yadda ka ga aikinsa, wato yadda ka ga mutum. Abin ba muna yin hukunci ga mutane abinda muka gani gaba gare su ba, mun san abinda a koye, Allah ya sani. Kai kuma ka zauna ba gare shi ka neman sallah, wato wato abinda an ka ce, abinda ke yake ɗaukar mutane, idan mutum ya mutu an ka ajiye shi wato kamin a yi mai wanka, ko kuma bayan an yi mai wanka kamin a yi mai sallah, an ce a sanya shi ya fuskanci alƙibla. Kun gane lokacin da yake aje kamin a ɗauko shi zuwa sallah, an ce a sanya shi ya fuskanci alƙibla. To kuma abin nan akwai wani wuri inda malamai ke cewa inda wanda ake wa sallah yana nan cikin filin da masu sallah ke yin sallah, to sallah ta yi koda ba gare su yake. Kun gane, amma in yana wani wuri ba za a yi ba, shi kuma wannan ya saba ma sallah akan ga'ibi, ga malikiya ba a yin sallah akan ga'ibi, suna ganin wato sallar da an kawo na jashi ta keɓanta ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu na ganin ba ta keɓanta ga annabi ba, kowa ya mutu in ba ko ba shi din kana yi masa sallah. Kun gane? To mutu gaba wanda ba shi nan, kamar yanzu can garin ka ji wani ya rasu ka tashi nan kai mai sallah ka gan shi, ina haje da mata da maza, to a gabatar da maza sannan bayan haka nan mata, ka gane? Haddathana wa haddathana Abu Bakar ibn Abi Shayba haddathana ibn al-Mubarak wa Yazid ibn Harun hawala sanad wa haddathani Ali ibn Hujr akhbarana ibn al-Mubarak wa Falal ibn Musa kulluhum an Husayn, dukkan su daga Husayn bi hada al-isnad, wannan isnadi, wa lam yadhkur umma Ka'b, ambaci umma Ka'b ba wanda an ka ce annabi ya mutu sallah ya tsaya a tsakanta.
kun gane ko to wa hadathana muhammadun musanna wa qubatun mukram al-ammi qala sunkati hadathana ibnu abi adiyin an husainin an abdullah ibn burda qala sumratun jundu yace laqad kuntu ala ahdi rasulana zan zamanin manzon allah sallallahu alaihi wasallam gulama sanan ina yaro wa kuntu afadu an kuma ina haddace abinda nake ji daga annabi kuma yamna'uni min alqawli ba abinda ke hana ni in yi magana illa anna huna rijalan sai dai nan akwai manyan mutane ko rijalan illa ha huna rijalan nan akwai abinda akwai wasu mazaje lama asunna minni kuma asannu minni wanda ke son shine tsuha wato yanzu yana da hadisai wadanda ya jiyo daga annabi yanzu ga wasu sahabbai wadanda sun kai shi girma da tijawa don haka yana bani su yi magana ba sai abin nan ba to ga abin da yake son ya faɗa wa qad sallaitu wara rasulullah lalle na salla bayan manzon Allah lamra ta bisa ga wata mace mata wadda ta mutu fi nafsiha ko fi nafsiha wata ta mutu tana cikin biki abin nan to faqama sai annabi ya tashi sallallahu alaihi wasallama waqama ala ya tsayu akan waqama ala ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasa ha tsakanta domin muna magana ina zai tsaya ko ga gaba da yayi bayani da yayi magana ga namiji ba namiji ko ina kenan ana iya tsayawa wa fi riwayatin musanna qala hadathani abdullah ibn burayda qala qama alaiha lisalati wasataha annabi ya tsayu akan ta don salla tsakanta abina tsakanta kun gane to nani babun shi ko makani ne ko hukumul musalli ala al-nabashir idan sarafa menene hukumul musalla ala janazatin idan sarafa to abin nan musalli ko wato hawan abin nan wato abin nan mai sallah kenan in ya zan ya gama sallah yana iya hawan dabba don a dauki janaza hadathana yahya ibn yahya wa abubakar ibn abi shayba wallabd li yahya qala abubakar hadathana wa qala yahya akhbarana kunga ko wannan sai sun abin nan hadathana waki an malik ibn migwal an sibak ibn harbin an jabir ibn samura qala utiya annabi sallallahu alaihi wasallam bi farsin an zo ma annabi da doki mu'urauran wato wanda yake babu sirbi haka nan wato babu wani abin faraki ba hu ya haushi hina sarafa min janazatin ni da hada bayan ya gama sallah akan wani da ake ce mai ibnu da hada sai ya hau wannan doki wana hanu namshi haulahu mu kuma muna tafiya gehen sa wato shi yana raka shi akan doki mu kuma muna gehen annabi muna tafiya har an ka kai shi abin nan ashe ya halatta kenan ka hau dabba lokacin da ake raka mamaci wa hadathana muhammad ibn musanna wa muhammad ibn bashar wa sayf wa labzu ibn musanna labzu wa ta ibn musanna shi adda wannan qala suka ce hadathana muhammad ibn ja'far hadathana shuba an sama'a ibn harb an jabir ibn samura qala sallallahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam alamni da hada annabi ya salla ga wani da ake cewa ibn da hada kuma utiya bi farsan sana an kazo mai da doki uriyan wanda yake babu sirri gare shi wa aqalahu ko rajulun sai wani mutun ya daure da abin nan sirdin da abin nan dokin farake bahu annabi haushi kwaje Allah ya tawakkasu bihi sai ya shiga wato yana abin nan yana takura abin nan yana zabura da annabi kama yana abin nan waqas wato kenan yana abin nan takama yana zabura da shi wa nahnu natabi'uhu ko nas'a mu ko muna abin sai muna tahiya da gaugawa khalfahu bayan annabi kenan abin bayan dokin qala yace wa qala rajulun min alqaumi sai wani mutum daga cikin mutane yace inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala wa annabi yace kam min irqin mu'allaqin da yawa wato abin nan na dabino relation da dino mu'allaqin wanda an karata yi aw mudallan ko wanda an sako daga sama fi jannati sin aljanna limn adhada in an ce azqu da dino in an ce izqu wani reshe nashi da yawa shi wannan ibnu dahada wanda annabi yayi masa sallah an sako masa wani abin nan reshe daga sama wanda zai kama
wato a dauke shi kamar kenan a yarzan kamar shahidi kala shuba li abi li abi da wato an kai an karata yoshi an ka sako shi li abi da hada don addu'a da annabi sallallahu alaihi wasallama ko gani in ya zan abin nan in ya zan da abin nan reshe in ya zan wato shi dabin ina ya tawakkasu irkun mu'allaqun fil jannati la bid dadda qalu sababuhu anna yatiman khasama abal baba fina khalatin wa bakal gulam wa qala nabiy sallallahu alaihi wasallam atihi iya hakabashi wa laka biha irkun fil jannati fa qala la bazan bashi ba fa sami'a bi dhalika abu dahra sai abu dahra ya ji labari kai taraha min abil wa wancan da rike reshen yes edabin wanda yake ba yaro sai yace bayanin sai ya gare ka yasa yayin bashi ya bashi kudi san ba haka ne ya dauko reshen ya ba yaro annabi yace to shi abin nan shi wannan abu da abin nan da hada saboda wannan abu da yayi na taimakon wannan yaro an sako masa reshe irin wanda ya saya daga abin nan ba ma guda ba wato daga sama kun gane da za a ce Allah ya cana wa wato mata miji ba to idan aka samu aka sun kuma yadda ya gina kari ba to wannan shi ke nan abin nan Allah zai canza abin nan dama ba matar shi ba ce ka gane wani za a kara ma haddana ya haya wannan shi ko Allahadu wa nasbul labani ala almayyiti ka qabli iri biyu ne akwai lahadu wanda yake bayan an haka qabli akwai gon gabas gaba ta gabas ta kwarkware ta wanda za a sa mutun can ciki sannan ma kana a kawo tubali a sa don a kare shi kai ya fadi wannan shine lahadu sannan akwai shaf wanda yake tsagawa da ake yi tsaka ayi inda za a rafi wannan shi ake mashaku kamar tsaga wanda ake mukan kullum inda ake yin lahadu inda kasar su na da ƙarfi amma inda yake kasar su ba da ƙarfi kamar namu ba ta sai a yi shaku lahadu ta mata la a'a wato ƙasa ce mai ƙarfi kuma abin nan mai duwatsu haddathana yahya ibn yahya akhbarana abdullahi ibn ja'far al-miswari عن إسماعيل ابن محمد ابن سعد عن عامر ابن سعد ابن أبي وقاص عن سعد بن أبي وقاص قال في مرضه شي سعد بن أبي وقاص ياتي a cikin rashin lafiya shi alladhi halaka fi wanda yake ciki ya kaura sai ce alu haduli lahadan kuimin qabri na lahadu wato wanda yake in an haka rame sanan kuma a kwarkware daga gabas wato wajen alqibla a tura mutun can wansi bu alayya laban ku zuba min nono na suban zubawa labin tubali labin ku zuba min wato abin nan ku kafa min tubali wato ya kare ni kada in birkice na suban kafawa kama sunni abi rasulullah sallallahu alaihi kamar yadda an kai aka ma zan Allah wato kun ga kenan in an yi sa mutun can cikin abin nan sai a samu tubali a tantangale shi don kada ya fado a na fada kana can kana bacci to haddathana yahya ibn yahya akhbarana waqi hawala sanad wa haddathana abu bakr ibn abi shayba haddathana gundar wa waqi wa jami'an an shuba dukan su daga shuba hawala sanad wa haddathana muhammad ibn musanna wa lamzu lahu qala haddathana yahya ibn sa'id haddathana shuba haddathana abu jamra an ibn abbas قال جئنا في قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم قطيفة حمراء ان سنيا ما النبي قطيفة جاء وقال النبي صلى الله عليه وسلم ان يمي شي هدا cikin kabrin sa amma wannan yake banda da annabi kawai sauran mutane ba za a yi musu shin hida ba eh قال muslim yace wato shi mai littafi abu jamra ismuhu nasr ibn imran ko gane ko babu tayya shi kuma ismuhu yazid ibn humayd mata bisarakhs
sun mutu wani gari cikin kasa fa abin Farisa wannan shi an abin nan ko da wasiya ko kuma sabai sun kaga ya kamata ya mai haka abin nan an ce in farada bi fi'li dhalika lam yuwafiq ghayruhu min as-sahaba wala alimu dhalika wa inma fa'alahu shakaran lima dhakarnahu anhu min karahati an yulbasa ahadun ba'da an-nabiy sallallahu alaihi wasallam لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يلبسها ويبتدئها وأن أبنا ينعشين هذا الشيء أنكم هنا للبيد الشيء فلن تدعوا الناس شعرانا أن يستبدلها أحد بعد النبي صلى الله عليه وسلم فخالفه غيره فروى البيهكي عن ابن عباس أنه قال أن يسأل تحت الميت ثوبون في قبره أن هنا أسعى أن أتوى أبنا أيها مباتشين هذا الشيء والله أعلم والقديفة كساء له خمد wato abin nan ne tuha ne wanda yake akwai abin nan kauri gare shi to bai ganin an kai ko da yoshi yana tare da wannan tuha yana sanya shi kuma yana shin fida shi don haka cewa sai shi to akwai wanda sun ka mutu zamanin annabi bai san kai musu shin hida ba shi za ka koyi ƙwan koyo ko ko wasu za ka koyo shi masu abin da wannan sauran sahabai wani sauran sahabai ma ba su damu da abinan ba su goyi bayansa ba aka maka lagos da sabai wani kaburbura da mai inda akwai wani littafi da muka taɓa karantawa a gida inda aka ce za a jira da mai irin wannan kabari na tsaye da irin wancan sai ya wancan lokacin da ana jirayya wani irin kabari za a samu annabi wato wasu mutanen madina na cewa shakku domin shi suke yi mutanen madina na cewa lahadu ake yi domin shi suke yi shi kenan sun kai ta jayayya har an kace to a tsaddu a ta kira masu yi aka kira masu yi aka ce wanda ya riga ya duk shi zai yi mai lahadu ya riga an kace to shi kenan wa annabi an ka dai wannan abin nan gargama shakku ne sai an yi haƙasa na kuma tsaka tsaga to bismillahir rahmanir rahim to sai kuma al'amru bi taswiyatil qabr wato abin nan in an yi kaburi ba za a yi mai tozo ba amma munan tozo muke yi sai dai ba a son shi girma kwarai su ko abin nan shahewa ake yi gashi nan wa hadathani abu tahir ahmad ibn amr hadathana ibn wahab akhbarani amr ibn al harith hawala sanad wa hadathani harun ibn sa'id al aidi حدثنا ابن وهب حدثني عمرو بن الحارث في روايه عبد الطاهر ان ابا علي الحمداني حدثه ابو علي المتهم الحمدان يا باشي الابا في روايه هارون قال روايه هارون ان سمامه ابن شفي حدثه واتو سمامه شي باشي الابالي قال كنا مع فضاله ابن عبيد دار الروم منا تاري دا وني معلمي دا كي تيمو فضاله ابن عبيد cikin kasar rumawa berudes ko rudis cikin abin nan ne wato fi sahibul lana sai wani abokin mu ya mutu fa amara fadalatu ne ubaidin bi kabri sai fulalatu yayi umarni ayi mai kabri fa su wuya da an kai mai kabri an ka rufe shi sai aka an kai shahe shi zan daidai da kasa su makala sannan yace sallatu rasulullah shi wannan fulala yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amuru bi taswiyati naji annabi na ce in an yi kaburi sai a shahi kasar ta daidai da abin nan ba za a daukaka abin nan ba tun kasa ba to mu muna yin abin nan muna yin dan tozo amma ba mu yi da tsawo shina zuwa hadathana yahya ibn yahya wa abubakar ibn abi shayba wa zuhair ibn harb qala yahya اخبرنا يا حياتي اخبرنا وقال الاخران حدثنا واتيواني نبات لاباري وكيون ان سبيان انا حبيب النبي ثابت انا ابي وائل انا ابي الحياج الاسدي قال علي قال لي ابن ربيط علي بن ابي طالب يا تيمين الا ابو اسك على ما بعثني عليه رسول الله كان صن ان ايكا كما يد النبي ايكا ني غا وني ايكي الله تدام تمثالا الا تمسته كتفي duk inda ka ga wani gunki to kada ka kyale ne ka rusa shi ka mashe shi abin nan ga kasa wala kabarin mushrikin kada ka ga kuma kabari wanda an kai gini akan shi har ya dauka sama
illa saboda wasa sai ka daide ya sha shi da kasa kun gane da wannan kenan suke yin an yi kabri sai daidaita shi wa hadathani Abu Bakar kuma Abu Bakar ya bani labarin wannan Ibn Khallad al-Bahili yace hadathana Yahya wa huwa al-Qattan hadathana Subyan hadathani Habib bi hadha al-isnad wannan isnadi wa qala wala surata illa wala suratan illa tamasta kuma kada kaga wani mutum mutumi ko wani hoto face ka shahe shi eh ah erbe wato duk abin da an kai don koyo don yara don karantar da yara don ne erbe bi ana ba yara ne don su koyi rikon adinna ya wannan babu komai haka nan kuma sura wanda yake ba mai cikakken halitta ba wannan babu komai amma in sura ce mai cikakken halitta an hana to kamar yanzu surori wadanda ake yanzu na hoto akwai yanda suke zama wajibi idan baka in ba da ke sura ka ba ana iya kana iya zo haji wancan na mutum mutumi ne wanda yake an yi da kasa ko da abin nan an sa saka da wani kashi to abin nan duka waɗannan in ya zan sun cika halitta wato haram ne mutum ya ajiye su cikin gidansa mala'iki bai shiga mun yi shi baya idan mutum ku shafu a kai ma ko lahadi a kai ma ka a daga eh kada daga domin ina muka samu daga to kuma ga shi nan an hana ga shi nan tajfis wato an hana yan an yi kabri a sa su je a shafe na san lokacin da wannan abin ya rasu barke wani mai alheri da abin nan wanda ya taba malamai abu kanjila an samu siminti na yi mutanen su su ɗebe shi sun kaki Allah sauƙaƙe حدثنا ابو بكر بن ابي شيبه حدثنا حفص بن غياث عن ابن جريج انا ابي الزبير عن جابر قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يجسس القبر النبي يا هنا اساس سمنتي قبري قراوتنا ابن سمنتي وان انك دفع وان يقوات قد عليكم كدا ازونا اكانسا وان يونا عليكم كدا اي غني اكانسا تو اكوي وان حديثي دا انك غا علي النبي طالب رضي الله عنه هنا زما اي جنجين اكان قبري an tambaye shi an hana rama cikin kabari ya ce eh zama na kai kashi aka ko kai bodi kun gane kamar wajen sa a cikin shi zai zama wasu ungonin da yawa akwai a duk wajen sukan toye mutane da kan kuma ya zama da lura dole ya lura da masu wanda ce kamar nan ya za a kan ina ake tonewa abin nan wurin kabirin ku daban na su mutane daban ɗayan kabiri ya yi kwana ɗayi abin nan ya zauna shekara 12 ya ƙare sai yin an iske shi ne aladun ko da an abin an rufe da kyawu ba rufe da kyawu ba har ware na hitowa yadda an rufe da kyawu shi kenan to anti ai ginin shi ma bai da kyau nake shi ma bai da kyau anti a tare kasar ya Ah, Ali da Abdul Ali kan zauna dan jingina da wanda anka dan yayi dan tudu. To ya an shafe kenan kaga babu shi. Ba ka huta. Sai dai wato kenan kada ka yi abin nan bodi akai. Kada ka zauna akai. Eh. An dole inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsayawa da jana'a. Mata akai bayani da ya nuna maza kenan ko idan ka tsaya ba komai ka gane a cewa jiki a diyar mu gina da wannan kabari wanda ce shi din da yake mun sisi ya dire da irin wannan abubuwan ba a hayar da kabari to an kaga abin nan ba su ruwan to shi ba ba cikin Buhari ba cikin Muslim wannan riwaya
mun kadi ba cikin sharhin abin nan annina ne ko abin nan kifayat abin nan kifayat talib yadda kuke yi ba daidai bane cewa an kai kasa duka dai ti wato cewa abin da an fassara ba daidai ba cewa an kai dan za a yi kabri wato kasa ta sama ita adda alheri ma'ana shi kenan kada ku yi zuhi da abin nan kabri yayi kasa ka gane ba cewa an kai wannan ta farko a aje ta gehe a fara zuba ta ba kada ku yi kabri mai zuhi kamar nan a dai nan kamar nake da soci wannan da yake har akwati suke sawa ka gane kamar da Allah abin nan kuskuren fassara ne ko kuma a ce anan aka fara zuba wannan kasa sannan a zuba wannan kasa cikin muftasar ya ce mai ayyanawar inda za a fara dauka ko inda za a fara zuba muftadin mai bid'a ne hadathana abubakar ibn abi shayba hadathana hafsun nagiya عن ابن جريج انا عبد الزبير عن جابر قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يجسس القبر النبي احنا اسار ابن سمنتي كقبر وان يقود عليكم كذا ارونا اكنسا وان يبنى عليكم كذا يجني اكنسا وحدثني هارون عبد الله حدثنا حجاج بن محمد حول السنه وحدثني محمد بن رافي حدثنا عبد الرزاق جميع صدق عن ابن جريج قال شي ابن جريج ياتي اخبرني ابو الزبير انه سمع جابر بن عبد الله ياجي جابر بن عبد الله يقول ان تشوا سمعت النبي صلى الله عليه وسلم كما وانن ده كذا اساس منتي وحدثنا يحيى بن يحيى اخبرنا اسماعيل بن اولي انا ايوب انا عبد الزبير عن جابر قال انه هي ان تقسيس القبور ان حنا قص كون سن قسا واتو فدا قسا irin wanda ake abin nan fenti da ita an hana wa kaburka haka nan karakasa eh fara kasa ba je nan to dai to ne to mu aje nan Allah ya taimake mu.